al-yusra al-yusra tushen magani akwai magani ku zo al-yusra Islamic medicine kuwa ingantaccen magani a yau mu ne kan gaba ku zo ga waraka al-yusra tushen magani ku zo al-yusra ga Islamic medicine kuwa ingantaccen magani a yau mu ne kan gaba ku zo ga waraka al-yusra tushen magani. Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata azamin kasala a jikinka. To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra. Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah. Ko dole ne in mallaki wannan maganin. Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori. Al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu. Juna biyu shekara 10 ba haihuwa. Wannan sachet din shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah. Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki. Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah. Amma kai kana masturbation ko? Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a fadin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin kasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a kasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A kasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen kasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Kasar Chadi za ku same mu a cikin birnin Jammaina. Mutanen kasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar. Biyan bukata ka ji gaskiya ku zo bidar maganin gargajiya An-Nur Islamic Medicine Center. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar An-Nur Islamic and Herbal Medicine. Sunana Aisha Najamu. Sunana Khadija Muhammad. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna masturbation cleanser. Magani da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na kasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata.
al'ummar ƙasar Saudiya muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Duwala, masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta bangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunan mu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya shige mini zuciya, soye isa kwalla a idaniya, soye ya shige mini zuciya, soye isa kwalla a idaniya, soye ya shige mini zuciya, soye isa kwalla a idaniya. Kai, haba, me haka? Dole ga kai, ashe dama baka da mutunci? Ashe dama baka da mutunci? Mu tafi unguwa ni da kai ka banna a can? To ai wacce nake yin aiki ce da na kai ta take ta kira na ke kuma na kira ki baki daga ba kike so ne miki kuma ni aikin ta nake yi a cikin gidan nan. Ni kake ce ma wa aikin ta kake yi? Ni kake gaya ma wa aikin ta kake? Ke? Ni zaki mara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Kai. Me fara kama da ita? Wai yarinyar nan ce wai ta ce na kai ta unguwa, na kai ta kuma za mu tafi da hajiya. Sai na je na ajiye hajiya ita kuma sai ta ce na kai ta gurin gyaran gashi, na kai ta kuma ne ta kiranta bata fito ba, ita kuma hajiya take kira na, shine na bata a gurin na dawo yanzu shine ta zo za ta mare ki. Aka koya miki tarbiyya a gidan nan. Ka yi daidai. Me yasa da ya jira ki biki tokun ya kake gidan ba? Ina ke aka fara cewa a baki direba kika ce ba kya so. Shige gida. Ke me kike ana? Shige ciki. Sha. Ai, kai kuma fa? Wannan sun kewa abin nan. Goma sabon ta'addanci zai mu. Na kulle? Maganar gaskiya al'amin mutumin kirki ne, sai dai kuma kaddara ta sani da shi muna kaunar abu daya. Gaskiya al'amin ina matukar kauna hairana, ina ma yanda zuciyar nan taka take kyakkyawa za ka iya fahimta ta ka haƙura ka bar min na aure hairana, da ka ga mai mini komai a rayuwata. To ko shi zan samu ne wa bayani ne? Kai ina Hajiya gani. Kuku. Na'am Hajiya. Miƙe tsaye. Na tashi. Ka san dalilin da yasa na kira ka nan wajen? Ni ka kalli tsabar idona ka rena min wayo in baka aiki ka ɗauki alƙawarin cewa za ka yi min abin da nake so, mu yi magana kuɗi da kai in ce zan biya ka sannan ka rena min wayo ka ce ka yi? Wallahi Hajiya na yi miki wannan aiki. Kuku. Rike rantsuwar ka bana buƙatar ta.
na gaya maka tun sanda zan baka wannan aikin sai da na ce maka ba ni da kirki ba ni da kyau, ni da kake gani na ba ni da mutunci, saboda da ka san ba za ka yi min aikin nan ba kar da ka ɗauki alkawarin za ka yi min. Na ɗauko ka na ce na yadda da kai, na ce ga aikin da za ka yi min, ba ni kuɗi na tun da babu biyan bukata. Hajiya wallahi kuɗin nan na riga da na tura su ƙauye. Ƙauye ko? Yi wallahi mai gidanmu ne ya hatsari a keke. To bari in gaya maka, wallahi talla ko kudus ka kai kuɗin nan kuɗi na sai ka da su tun da ban samu biyan bukata ba, saboda ban aike ka ƙi min abin da na saka ba. Dan me zan baka abinci ga abin da za ka yi min ka ƙi min kuma ka rena min wayo ka ce ka yi, bayan malam ya gaya min cewa ƙarya kake ba kai ba. Ka aika ƙauye a je a sai da koda buhu 3 ne ko 2 a aiko min da kuɗi na, ka ji ko? Ai haƙuri Hajiya dan Allah. Haƙuri? Ai ni ban san shi ba, ban gaya maka cewa ni ban san shi ba. Ni fa in gaya maka da harka in dai ba ta arziki bace ba ko, to na rantse da Allah bana bin sawunta. Yawwa ka san wanda ka aikatawa ni kaiwa, da haka in ba haka ba na rantse da Allah sai na sa an yi sanadin barin ka cikin gidan nan. Ai ni ma ko da sai na sa an yi sanadin barin ki gidan nan, dan wallahi sai na tona asiri in ce guba kika bani in je in sa a kashe kowa na gidan ni kuma naki. Haka kace? To ni kuma zan nuna ma kuku baka da wayo, barin gaya maka. Hajiya kuɗin da kika bani duk da ba su kai sun kawo ba. Saurare ni ka ji, nan gidan ubanka ne ko kana da gado a cikin gidan nan? Ba ni da gado. To yanda ka zo da tsimman wandonka haka za ka fita kamar gidan nan. Ba ni da gado. Ni ko ka san cewa duk abin da za ka faɗa Alhaji haka zai kalle ni saboda ina da gado, barin gaya maka. Wallahi har ƙari sai na yi miki Hajiya. Ka yi uban ƙari. ƙari. Kika bani in je in sa mutanen gidan su mutu ni kuma na ki. Ƙari ko? Kada Allah isa ka fasa ƙari. Ashe baka da mutunci da nake ganin ka dama? Kana yawo sumu to na rantse da Allah ni daidai da kai nake, ni a gidan na ba da isa taka ni bare kai wani kukun banza kukun wofi. Wallahi Hajiya na iya shari. Ka faɗa musu cewa guba na baraka sa saboda kana da amana kaki, ni da kai zamu gani. In gidan nan kana da gadon su zaka koma ƙauye. Ba dai ka ce ba kai baka da mutunci ba, to gidan nan sai ka bar shi ka zuba ka gani. Da ni kake magana. Sai ma ku sai kin bar gidan. Wallahi kai na muke sharin da kin bar gidan nan. Kin koma ƙauyen ki ku nima in koma ƙauyen mu. Abinda a can ƙauyen nan hanyar kwana da wake iya a wuroki kina so ki cutar da su, ni ban iya zalunci ba, kuma kuɗin suna nan baki ne ba zama ba ƙauyen da na aika su. Haba da Allah, kai matan nan haka take da bala'i, haka take da bala'i matan nan. zo ki haɗa kanki da gwiwa nan kike fama rasa kuka? Yanzu momi saboda wancan yaron dan talaka, jikan talaka waɗanda suka yi gadon talauci, saboda shi ya min laifi shine yayi al'ame yake kokarin ya ci min mutunci. Ba Zara, shari hawa ki kwantar da hankalinki. Daga yau ba zai sake yi miki kallon banza ba ko cin mutunci ko isa wani mutsiyaci ko dan talaka ko dan wane ne yi miki rashin mutunci. Ƙarya ne. Kwantar da hankalinki. Kamar tsamma da ya daina sai da ya dinga binki. Alhamdulillah sai alkhairi wallahi. Ya yaran naki? To dama ba wani abu ne. Abin da yasa na kira ki auren Al'amin ne ya karato. Shine na ce bari in kirawo ki in faɗa miki saboda gaskiya muna son kaya na kece raini Hajiya. A'a kai haba ba haka bane sam, aike ma kin san ba zai taɓa yiwa a yi ba ke ba haba Hajiya, ai sai da ke. To shi kenan ba matsala, ba wani abu, ina nan ina jiranki insha Allahu. A gaida mutan gidan kowa da kowa da Allah. Yauwa na gode sosai, sai na ji ki. Ya kama ni a zuciya ya daure ni, ga wadda santa ne ya kama ni, ga wata za ta mace idan ba ni. Wa zan bane wa za na kyale ni, ya zana yi wa za ya fi dani. So ne da cikin so ne, so ne, so ne,
su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban ne ba wanda ya yi kyalewa. So jarabta ne kuma kowa yana kamawa, ciwonsa yana da zafi ba wanda zai jurewa. So wani imani ga wanda ya yi dacewa, so bala'i ne ga wanda bai dace ba. Gashi baya duba kan ya shiga ya zaunawa, bai jiran ka shirya shi kai tsaye zai darasawa. Soye soye ya shige mini zuciya, soye soye sabala a idaniya, soye soye ya shige mini zuciya, soye soye sabala a idaniya. kwanaki baki zo nan gun ba, to da kin haɗu da matsalar da ba za a iya fita ba. Subhanallahi, Allah ya kiyaye. Taimakon ki kwaya ɗaya ne tak da kika zo nan a daidai wannan lokacin. Ina so in tabbatar miki da cewa mafarkin da kike yi zai tabbata. Zan tabbatar miki da mafarkinki ya zama a zahiri. Allah ya sa. Amma hakan ba zai yiwu ba sai mun yi bypass. Bypass kuma? Wani irin bypass kuma? Ai harkokinku na neman biyan bukata wanda ake so bukata ta biya a cikin kankanin lokaci dole sai an yi bypass. Dole sai an kauce hanya shine ma'anar bypass. To. To dama abinka a kara makalla haba a kara ne. Duk inda za a kauce a kauce. In dai bukata za ta biya ai shi kenan. Daɗi na da ke ba kya jin tsoron komai akan neman biyan. Ai Allah kawai nake tsoro. Amma duk wani abu ya gara a kau da shi. Wannan aiki da ke dole sai mun gayyato mutane. Kake wannan. Ta dafe. Kamar yadda ta dafe haka muka dafe. Kuma haka muke so ku dafe bukatunta ku danka a hannunta. Yanda kika dafe wannan abun haka su ma suka dafe ki. Dafiya kamar yaya? Ai akan biyan bukata rai ba a bakin komai yake ba. Wannan aiki naki sai da muka gayyato aljanu.
to na gane alƙalami kuma wani iri? Alƙalami na rubutu. Oh, na rubutu ne? To gaskiya gara i zauna a gunka. A nan gun? Ko aje alƙalamin nan a nan gun. A yi rubutu a dawo. Yanzu ajiye wannan abu. Yau, kin yi kyan kai. Sa hannunki a cikin nan. Duk abin da kika gani ki ɗauka. Sa hannu. Ya kina neman duniya, kina jin tsoron duniya. Kin ɗauka? Kin ga sun kamun ɗaya. Abin da nake so da ki kalle ni ido cikin ido, zan miki bayani yadda za a gudanar da wannan al'amari da kika ɗauka a cikin wannan ƙoƙo. To. Na sha zaba sanadi nake ban iya hannu nake kama mai sona na faɗa da mai jane miji tun da ke zan yi tarayya junan mamurke da ni da ke banda jayayya zuciya na baki kyauta ‘yan mata kare ki guje so sirrin zuciya so ne sirrin zuciya so sirrin zuciya so sirrin zuciya na rasa ya zan bayyana kullum akan ta sai faman shan wuya nake ke tausaya daure ke tausaya san ke ba shi da magani na sha zaba sanadi nake ban iya komai hannu nake kama mai sona na faɗa da mai jane miji tun da ke zan yi tarayya ina so ki bani hankalinki ne miki bayanin abin da kika dauka a cikin wannan ƙwarya wannan ƙwarya da kika ganta magani ne a ciki kuma maganin da kika dauka zan yi miki bayanin yadda za a amfani da shi za ki sa ta sa shi a cikin tsakiyar kanta ya kwana 3 a ranar na 3 ta ɗauka ta zuba a cikin kaskon wuta ta je ta yi hayaƙi a banɗaki sannan bayan ta yi hayaƙi a cikin banɗaki ta fito ta nufi ƙofar ɗakin al'amin duka dai a wannan daren ta yi hayaƙi a wajen ta tabbatar in gari ya waye sai ido 4 da shi wannan bukata za ta biya amma fa ina so ki sani mun kauce hanya ai gara a kauce mun zubar da jini yes you can mun ɗauko ayoyi mun hargitsa su domin kawai ku samu daidaito a cikin al'amarin to ba kuma insha Allah a gode za mu je mu sallah kada abin ya yawa su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa
aje min a ɗaki. Magaji, me kake yi a ɗaki na? Dama me? Wato Magaji har yanzu ba za ka daina wannan halin naka tsinannen halin naka na bera ba ko? Ni dama tun da naga ka dawo, na san ba alheri ne ya dawo da kai ba, yanzu kowa sai ya dinga kula da kayansa a gidan nan kenan. Ka ajiye min abubuwan da ka san ka ɗauka min a ɗakin nan tun kafin kowa ya je mu. Salin alin ka ajiye min ka fita. kina ji ban ɗauki komai ba. Dan Allah kada ki gaya kowa na shigo ɗakin ki. Ƙarya kake yi. Wallahi na duba kayana naga babu wani abu a ciki. Kowa sai ya ji mu a gidan nan. Kawai mafi sauki ka ajiye min abin da ka san ka ɗauka, ka rufa wa kanka asiri. To fita ka bar min ɗaki na. Munafiki kawai. Wannan zai dai shiriyan Ubangiji amma ba zai taɓa daina halin nan nasa ba. So ne ya kama ni a zuciya ya daure ni, ga wadda santa ne ya kama ni, ga wata za ta mace idan ba ni. Wa zan bane wa za na kyale ni, ya zana yi wa za. Alamin. Alamin. So ne ya kama ni a zuciya ya daure ni, ga wadda yanzu nan naga Zara ta fito daga ɗakin ya Al'amin kuma da hayaƙi hannunta cikin kasko. Ɗakin ya Al'amin? Wallahi cikin ɗakin ta fito. Na ce ni kuma bara na yi sauri ma na zo na faɗa miki. Ki san menene? Ina son ki samun ido ki dirka kallon mun movement din ta gaba. Yawwa kin san ma ranar mun je ɗakin ta ta fara ce mana kaza ni ko nayi banza dama na san zan zo in same ki. Ki san menene? Ina son ki samun ido sosai duk abin da ta yi. Kar ki rage ko ɗaya ki zo ki ga. Zan faɗa miki duk abin da ta yi kuma duk inda za ta shiga zan ringa bibiyanta. Bara ma ta sani ba zan faɗa miki komai a kanta. Dama munafuka ce. Yaya? So ne ya kama ni a zuciya. Baya aka yi Zara? Yaya? Fita zaki? A'a. Damun. Me faru? Damun ɗan kunne na ne ban gani ba shine na ce wurin tambaye ka ko ka gansu. Dan me? Dan kunne wannan? Kai to yanzu Zara ba makwancin mu ɗaya ba guri ɗaya muke kwana ba, ta ya za in ga dan kunnen ki ya dan da dan kunne shikenan bari na je ciki na duba. Ke zo nan fara na mun hankali zaki komai. A'a bari na duba kawai a ciki. To me ya faru kwana biyu yarinyar nan sai wani shishige min take. I found out the truth. Na sha zaba sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama mai
sona na faɗa da mai jane murje tun da ke zan yi tarayya. Hello? Okay, na ce ka ƙaraso ne Imran? To shi kenan ga nan zuwa. Zuciya na ba ki kyauta. Zara, yaya haka kika shigo kina ta wani cika kina batsewa? Bai faru gaya mun mana. Gaba ɗaya fuska ki ba walwala? Wallahi tallahi mami maganin nan da kika bani baya yi. Bai yi ba. Kuma kin yi kamar yadda na faɗa miki ki yi shi, kin yi shi daidai kuwa Zara? Wallahi ban yi kuskure ba. Ba ki kuskure ba? Na ce ajiyar da ta kai da safe kun haɗu da shi? Ai jiya da daddare na yi. Kin ga yau da safe kenan za mu haɗu. Jiya kuma? Ki yanzu kina nufin tun jiya da dare kika yi? Jiya fa kwanan maganin kuɗi kenan fa a gidan nan. Ke da aka ce miki maganin nan kwana 3 zai, amma Zara ke ba maganin har ya kwana 4? Haba Zara. Haba da Allah ya nan ina tafka kine min warwara ne. Ni wallahi na ɗauka jiya ne kwana 4. Zara, duk da tana miki da ne Zara sai da kika manta? Haba Zara, haba Zara, duk wannan taimakon da muke yi, mun kasa tsaye, mun kasa tsugune, mun kasa sukuni a rayuwarmu, muna son mu taimaki rayuwarki, saboda take duk muke wannan abubuwan amma Zara sai da kika bata mana komai. Haba Zara, kin yi wa kanki, wallahi kanki kan yi wa. Wallahi. Dan Allah mama ki haƙuri. Wallahi ina son Al'amin. Ko da ba don wannan abun ba, ko don cikar burinmu na biyu. Kin ce wani abu. Ke ma kin ce wani abu. Gaskiya Zara ki kiyaye. Haba dan Allah, wannan wani irin shashanci ne. Sai an ɗauko abu tiryar sai ki lalata. Ki ne mana muna tafka, ki ne mana warwara. Gaskiya ki kiyaye. To, Hajiya, wannan al'amari yana damuna. Dalilin haka ne yasa ne dogon bincike kuma ƙasa ta bani labari, kuma dukkanin wani abu da zan yi na yi shi. Yarinyar nan raba ta za a yi da kowa. Ma'ana yarinyar nan magani zan baki a zuba mata a cikin abinci, kowa ya tsane ta. Shikenan, alhamdulillah. Ku zauna lafiya, ku huta, ni ma na huta. Wallahi abin da yafi kenan. Kuma abin da na sake hanga, in aka yi wannan aiki aka sa mata wannan maganin, to Alhajin ma zai tsane ta, kuma har a kawo matakin da shi da hannunsa da bakinsa zai ce ya kore ta. Shikenan, kalas. Amma kuma na yi wani abu jiya da magarba sakaliya. Abin nan abin da yake nuna min akwai wani yaro mai suna Imran a gidan nan. Ƙwarai kuwa, direba ne ai. To kin ga Imran din nan shi ne yake ba ta kariya akan wani al'amari da muke gudanarwa, kuma kariyar da yake bata na buga wannan kuma sai dai buga wa Allah komai. Amma Imran din nan dole sai mun san matakin da za mu dauka. Ai abin da za a kawai shi Imran ba wata tsiya bace, shi ba wata tsiya bace. In kaga kawai zai kama da cikas kawai a kau da shi, salaman kaulan. A'a, ai shi miki ba a kau da shi, sai dai a durƙusar da shi. Yana kallon ku ba zai iya komai ba. Shikenan. Za ku fi jin daɗi, shi kuma yana cikin wahala. Kaga ya zama dunduru su kenan. Yawwa, ba komai.
Aumal da yana taimaka mana a cikin wannan al'amari. To abinda nake so da ke hajiya, tunda aikin nan gaba ki daina wahalar da mu da ku. A san duk abin da ya kamata a yi ni wannan abun. Baka da matsala. Zan kai ƙarshen sa. Baka da matsala. Ta komai. Ta komai. Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa. Al'ajabin. Yanayin kallon da na ga Hairana tana yi wa Al'amin ya yi matuƙar firgita zuciyata. Hakan yana sani kokonto akan cewa anya kuwa Hairana ba ta ƙaunar Al'amin. Kuma shi ma yanayin yadda na ga Al'amin ɗin ya saki jiki da ita ya sa na ji cewa a raina kamar shi ma yana ƙaunarta. To, ni ya zan yi kenan. Shin ya kamata na shiga soyayyan nan kuwa? Ko haƙura zan yi? Ko kuma dai kawai na gaya mata? Ina ga shi ne abin da ya kamata dai na fara zuwa na gaya mata. Ko ma menene za ta sanar da ni? To amma kuma ita ma na ga kai kawai na gaya mata shi ne ya fi. Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Laifi na bane ba so ne ya yi ɗarsuwa, shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zaki so ne min amo, yayi min roƙon da ba zai yi na fita ba. Wani miya ya? Kin fito kenan? Me yake damun ka? Ta ba komai, kin fito kenan. Jina nake kamar bana raye ni. Me yake faruwa? Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Mako. Ba ka son ka faɗa min ko? Ba na jin zan yi rayuwa. Kin shirya? A'a. Akwai abin da nake jira. Kin ga Imran din nan shi ne yake ba ta kariya akan wani al'amari da muke gudanarwa. Imrana! Hairana! Wane munafurcin kuke kulla kuka keɓe a bayan gida? Har ya kai ka ɗauki 'yar mutane ka kawo ta bayan gida? Munafurci me kuke kulla? A'a momi, Imran ne biki. Kana mutane shi wa Imran din na farko ne shi ko yaya? Waye shi face direba a cikin gidan nan? Babansa direba shi direba kuma haka za su kare. Na faɗa ƙarya ne? Baban naka ba direba ba ne? Na faɗa ko duka na za ka yi. Kai haƙuri, don Allah kai haƙuri kai shi. For my sake, okay? Haba mu. Na gani da talauci da arziki duka Allah ne yake bayarwa kuma a duk lokacin da ya so. Kuma idan ya ga dama sai ya kwace arzikin ku ya ba shi. Ni kike ga, ni kike wa'azi? Ni kike kira jahila? Okay. Mami, me yake faruwa? Kai! Rana, Imran ne yace mai zai take ni. Ita kuma ta ce min jahila ban san me nake yi ba. Bala'i yau akwai bura uba a gidan nan kenan. Yau akwai tashin hankali a gidan nan. Na rantse da Allah dukan ku ba ku isa ba. Da sai me haka? Wallahi ba ku isa ba. Da sai na muku rashin mutunci munafuka. Wallahi da sai na muku rashin mutunci daga kun isa wallahi ba ku isa ba. Da sai na muku rashin mutunci a gidan nan. Ba haka bane ki tsaya ki so ki mata bayani ba wanda yace zai dake ta. Ni nace zan dake ki. Wallahi ka faɗa Imran. Kai isa wallahi baka isa ka ce zaka taba hannunka cikin jikin mahaifiyata ba wallahi kai baka isa ba. Sai na muku rashin mutunci a gidan nan. Ba ku isa wallahi ku ci mahaifiyata mutunci ba wallahi ko ba ku isa ba. Banza direba ma da kai wallahi ke baki isa ba wallahi sai na muku rashin mutunci.
Moni ki wannan musu rashin mutunci yau a gidan nan. Na san zaki iya, amma banni da su in je in gaya wanda ya ajiye direban nan da kuma ita kanta agola da take ga littafin 'yan gida. Munafuka. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa. So ne ya saka ni ya zanyi da rayuwa. Ba laifi na bane ba so ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. So ne sirrin zuciya. Bala. Ya ga. Ni an daɗe ba abin wulaƙanci irin yau nan ba. Ba sai ka tsaya nan ba wurin kana wajen kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa. Tunda kai baka san abin da za ka yi don ka ceto soyayyar taka ba. Ta'al. Da gaske? Ya salam. Na musamman kilishi ga gardi ga laushi ga tsafta. Na musamman kilishi. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne karkashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya hada mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai labin-labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Niger muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai. So ne sirrin zuciya. Wallahi na gaji da tuƙin. Ba kai ka iya mata maɗa ba, kana mai gadi. Ni billahi lazi me ya maɗe. Alaikum salam. Ba ce ka sauke hannunka. A'a, ba saukewa ne ba tsaye yake. Ya akai, Zara. Za ki iya zama. Na sake kama ka da wannan laifin ko sai ka bar gidan nan. Tafi. Gaskiya yarinya nan kin kashe min wuta kamar yau kwana-kwana. Me ka ce? A'a, haka na ce bari in ɗauko wannan rugwagiti in zuba. Me yake tafa da ke? Dama zuwa ne na baka haƙuri akan abin da ya faru. Gani ne ban kyauta ba. Tunda ko ba komai ya girme ni.
bai kamata mu mushi haka ba, kuma yana mutunta ahalinmu. Dai kin gane kin yi kuskure ai shi kenan ba komai. Ya wuce kin ji? Shi kenan ko da wani abin. Amma me? Ba wani abin kenan. Tashi ki tafi. ka sani ba mu da wani babban yaya da za mu iya faɗa masa matsalolinmu wanda ya wuce ka, kuma muna sa ran cewa kai ne za ka kawar mana da damuwanmu, kai kuma baka da lokacin kanka. Amma kada ka mun wata fassara yaya, kawai ni ma ina so in ga ina da ɗan uwa wanda zai saurari matsalolina kuma ya taimake ni a kansu. Don Allah yaya, in ba za ka damu ba, ka dinga zama da ni lokaci zuwa lokaci. To Zara'u, na ji. Matsala guda ɗaya ce. Aiki mai ke tufo ba lokaci, daga dare safiya an fita. Amma duk da haka, tun da an fara ƙorafi, zan rika ware ko rana ɗaya ce a cikin irin wata sai in rika zama da ku. Hakan yayi? Na gode sosai. Shikenan? Yalla. Kai da ina sauraron ka. Cokali. Yalla bai. Aiki nake so na baka. Okay. Amma ka san cewar ba na son aikin nan a samu matsala. Kai da ai tun da kake bani aiki ai ba taɓa samun matsala ba, kai ma ka sani. So insha Allah ba za a samu. Ina so ne kawai a kula sosai, akwai ka'idoji na ne akan aikin. Okay. So ba dai na so ne kawai a samu matsala. Ba za a samu ba. Yadda nake so kawai haka nake so a aiwatar min da aikin. Za a yi yadda kake so insha Allah. Daga yana aikin zai fito. Daga gida ne. Cikin gidanku? To. Akwai yarinya da nake so ku shiga. Kana so a kashe ta ne? Ba so nake kashe ta ba. So kake asumar da ita a kama ita ne? Kana so a yi mata fyaɗe? Dan gari ka zo gurin. Ta yi ita mace dama. Ita mace dama in aka ce ana so ya mata ababu biyu ne, ko kisa ko fyaɗe. An zo gurin dan gari. So nake a fata. Bari an gaya maka dalili na. Wato mutuncin ya mace. Duk inda aka ce yau an taba shi ta hanyar rapin ya zube kenan. Yana da kuma mutuncin nata nake so ya zube ta yadda abin da nake hangoro da suke so ya yi ba zai yi ba. Ni shi kenan riba ta. Da haka cokali sai ka zama very very sensitive akan wannan assignment din da na baka. Ka sa ranka inuwa kamar an gama shi. Sha shisha. Au, bada bada, wata kali ce.
daidai lokacin da za ku shigo zan zo in buɗe muku ƙofa. Idan kuka shiga kuka gama aikin ku kawai ku zo ku fita da sassafe ku kaɗa kai kawai ku bar ƙasar. Okay sir. An gama. Adios. Kuna ji da ku? Kai musamman ma kai ma sai an gama magana komai ka zo ka ce wani mai ma aka ci. Wannan karama dai. Yanda ka dama ka. Madam, muna ta tafiya baki gaya min ina za mu je ba. Ai ya kamata ka canka ka gane ina za mu. War haka dai in muka fito daga gida ai ka fi kowa sani inda za mu je. A irin wannan lokacin idan mun fito muna zuwa na kai ki siyo shawarma, snacks da kuma ice cream. Right. To kina nufin yanzu ma can za mu je? As usual. Kai? To shikenan. Ni ma kin san ka dama yunwa nake ji ba. Da alama dai yau Hajjaji bata zauna ta ci abinci a gida ba. Ya aka ka sani? To na riga na san ki ne saboda na san ki da ba kya son cin abinci. Wallahi kaman ka sani. Hajjaju. Haba Imra. Haba Imra. Na gaya maka ba na son kana kira na da Hajiya ba na so. Ai ni baki na ya saba ne kuma girman ki ne ya wuce ni ba zan iya to shikenan. Yanzu bari mu yi wani abu daya. Zan dinga ce miki madam mi. Yayi? I think it's better. Okay. Madam mi. Kar ku gana zaki su wani min amo. Yayi min roƙon da ba zai yi na fita ba. Tunda Alhaji baya gari ya zama dole yau ne aika-aika a cikin gidan nan. To idan ba yau sai ne aika-aika ba Allah ya tsina. Kai? Magaji. Shikenan me kake da daddare baka je ka kwanta ba? Dama baba na kasa bacci ne. To sai na tuna da akwai asamin da ban karasa ba. Sai na je ɗakin Usman na ɗauko. To maza ka je ka kwanta. Ba mu tsara. Je ka mana.
ranka dade kaji kai ma haushin karnukan nan duk sun dame ka ko? Karnuka wallahi ban ji su. Karnuka ne sun cika mana gida da kuka suna ta haushi sai na fito na duba na gani ashe na makota ne. Ko ma ka ci gaba da baccin ka ba komai. Ai dama ina irin dan wannan baccin ka in tashi. Ba bacci kake ba. Ba komai. Ai kare haushin kare ba kyau. Ai karnuka ba kyau. Karnuka. Kai. Anya. To ai duk lungun nan ma ba kare. Kai. Yalla bai da daddare ka fito karfe 3. Ka ce wai haushin kare alhali layin nan ba kare ko daya. Anya ba abin da yake faruwa a gidan nan. Magaji, me kake wani tsohon dare haka? Jakata na manta a falo. Shine na je na ɗauko ta. Jaka kuma? Kenan sai da safe. Hello, yaya Alamin. Mai maganin aljanu malam tasir ushi ya yi fice, duk mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike dan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana malam tasu mai maganin aljanu na Maradi wanda kuka sani da dan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado, sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme, wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu, wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka rike daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu da izinin Allah za mu ma aikinka kana cikin gidanka nan take kuma za ka samu waraka insha Allah. Shifa'un taken mu Islamic medicine, cibiya babban mai haɗin magunguna. Amin, amin matata, amin hawata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shifa'ul Islam medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin. Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta, sannan idan na kira ta a waya ba ta dagawa, amma daga lokacin da na zo Shifa'ul Islam medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shifa'ul Islam medicine. Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karba magani a karkashin cibiya ta Shifa'ul Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i wato over masturbation, irin su erectile dysfunction wato raunin gaba, matsala ta infection, tsinkewar kwayoyin halitta, rashin haihuwa, daukewar sha'awa, saurin inzali. A karkashin cibiya ta Shifa'ul Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Namu
ba irin nasu bane. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki daya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganin kuma su warke. A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma baki daya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da madikanin family, sai wanda ubangiji Allah ya kare. Wa'anda suke kasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko root acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudi Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Ban biya kuɗin wuta ba? Me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan menene a ciki? Ana siyan data a ciki, bayan siyan data da ake ana biyan kuɗin wuta nefa a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na bukatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, pay money, maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of din su ki tura musu maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.